ce ka fushin wai hadda ba'a ka san duk ba naku aka kashe barci a sha dawa an kwance ya ce to na ga an ne kwance haka bala sun same ni ce uban ta iya kuwa wani uban ta ya sun ce shahararren ce yan yi sun kama da bugewa na amadu sai dubu ta laba sai dubu ta ashe da babarai ya ɗaukai babin lajan nan ya ce ga kashi gudaji a mai ƙarfi ka tutu da tsamba mai so dai gudaji wadar in ɗan hillali yaro abin ka koro bone na Muhammadu na maci maza sannan da ce a sha roƙo bai ji daɗi ba wani a sha roƙo ya kai ka su kai kasa su ce a'a ka ji wata ƙarya a'a ka su kai ka gama su ce a'a roƙo kai ka gama su ka su kai ka gama su ce a'a wani dai da ya roƙo kai ka gama su laifi dai duk na kura ne amma dai ban da satan wando ina gida zamani na a kan ka hikan tuwa da kalangai wai don kaga an yi ɓanna haka ka tattalin ka ki zaman gagarau na Muhammadu labba maki maza sai ma me na magadi na maduka shiri masa gayya muna cikin makaranta an yi wata ta kankare gandam ya ce zaburi dodo ba ka san cikin jaban da ɗan maza ɗin mace ko ɗan yaye ka irke cikin jaban da ɗin dai ɗan barkeji ne a kace shi yau dai babu sauran kamna a roƙa da ɗan doro kamar yan malfa baki ne kamar yan dunga ashe yana saurare wani